ci mutuncin annabin ku, me amfanin ma duniya, me amfanin rayuwar mu, me amfani, ba amfani wallahi, me amfani. Shi sa bala'i yayi mana yawa a ƙasar nan, musibu suka yi mana yawa a ƙasar nan. Wallahi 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 al'umma ta daina zaman lafiya da kwanciyar hankali matuƙar za a zo a taɓa annabi a inda yake da gata, a taɓa sahabbai waɗanda suka kawo mana musulunci, kuma mu zauna muna rayuwa, muna hawa motoci masu tsada, muna aure, muna gina gidaje, muna mulki, ana mana jiniya. Me amfanin mulkinka, me amfanin sarautarka idan kai shiru baka ba da gudunmawa wajen ba da kariya ga annabi Muhammadu ba da sahabban manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Me amfani